Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka Sharifawa Tech. Ga wanda wannan ne zuwansa na farko, muna neman alfarmar da idan na mana subscribe sannan idan na mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Insha Allah yau mun kawo muku wani sabon bidiyo ne akan me Uniswap ne za su yi launching ɗin coins ɗinsu a Binance Wallet. Shine muka suke bada wato ainihin airdrop na wato ainihin shi Uniswap ɗin guda 10. Sannan kuma za a yi launching ɗin wannan coins ɗin ne a 26 ga wannan watan da muke ciki. To shi yasa muka ga ya kamata mu nuna ƴan uwa yadda wato ainihin ake wato ainihin samun wannan airdrop ɗin na wato ainihin Uniswap guda 10. Yanzu dai insha Allah za mu shiga kai tsaye a wato ainihin mu nuna muku yadda ake wato ainihin wannan abu. Yanzu za mu shiga ta WhatsApp ɗinmu, tunda ta nan aka turo mana link ɗin, to za mu shiga ta WhatsApp ɗinmu ne. Idan muka shiga ta WhatsApp ɗinmu sai mu to yanzu kamar da kuke gani za mu je kai tsaye mu danna wato ainihin akan WhatsApp ɗinmu. Kar ku manta za mu ajiye muku link guda biyu a description wanda za ku iya zuwa ku danna ku yi wannan register da shi. Duk wanda ka danna ko na ɗaya ko na biyu. Yanzu to kamar da kuke gani mun danna akan WhatsApp ne, inda za mu je mu ga link ɗin wato ainihin mu ma mu danna mu amfani da shi. Za mu ajiye muku irin wannan link ɗin guda biyu a description. Kar ku manta za ku danna ko na ɗaya ko na biyu. Duk wanda kuka danna za ku iya amfani da shi wajen wato ainihin register wannan coins na Uniswap. To yanzu gashi nan zai buɗe muku nan, sai ku zai kawo ku nan rubutun yan channel nan, sai ku danna akan me English domin me ku canza shi zuwa wato ainihin English language. To in kuka danna zai canza muku zuwa wato ainihin English kamar yadda kuke gani. Kuna dannawa zai canza muku, to gashi nan ya canza muku wato ainihin zuwa wato ainihin English language. So yanzu sai ku je ku koma ko Probit ɗinku ko Trust Wallet ɗinku ko Binance, ku je ku ɗauko me Ethereum address wanda za ku yi amfani da shi, saboda me suna ba da wato ainihin Ethereum ne kwatankwacin Uniswap guda 10. To shi yasa za ku je ku ɗauko shi yasa za ku je ku ɗauko wato ainihin Ethereum address ɗinku, sai ku zo ku yi paste ku yi amfani da shi kenan. Ma'ana yanzu za mu yi amfani da wato ainihin Ethereum address ɗinmu ne. Sannan kuma kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To yanzu gashi nan mun shiga Trust Wallet ɗinmu ne, za mu je mu ɗauko wato ainihin Ethereum address. Za ka iya zuwa ka ɗauko Ethereum address a Probit ɗinka idan ta kake amfani, ko kuma ka je Binance idan da shi kake amfani ka ɗauko Ethereum wato address ɗinka. Duk za ka iya zuwa ka yi. Mu tunda muna amfani da Trust Wallet ne, to za mu je mu ɗauko wato ainihin Trust address ɗin wato ainihin Ethereum address ɗinmu na cikin Trust Wallet ɗinmu. To da shi za mu yi amfani, sai mu je mu yi wato ainihin paste. To yanzu gashi nan ya gama processing ya buɗe haka. To sai mu me za ku ga an sa send receipt. To mu sai mu danna akan copy, sai mu copy din address. Gashi nan mun copy address. To mun copy address din mu na wato ainihin Ethereum da na cikin wato ainihin Trust Wallet. To idan mun kwafa sai mu koma yanzu can site din da muka danna wannan link din, sai mu je mu saka a nan gurin. Yanzu ba za mu koma can ba. Kar dai ku manta na ce muku zan ajiye muku wannan link din a description guda biyu. Duk wanda ka danna za ka iya amfani da shi, ko na ɗaya ko na biyu. Duk wanda ka danna duk ɗaya ne, za ka iya amfani da shi. To yanzu tunda ya kawo mu nan gurin, gashi nan ya kawo mu nan, sai mu danna wannan cancel ɗin, sai mu danna shi, sai mu danna I have understood, sai mu danna I have understood ɗin nan. Da zarar mun danna zai kawo mu nan, sai mu tafi can sama, mu ja sama. Gashi nan Uni, sai a gefe za ka ga an sa wasu layuka guda 5 ne ko guda 4, sai ka danna akai. Kana danna zai kawo ka nan airdrop, zai kawo ka nan wajen airdrop nan, sai ka danna akan wannan airdrop din. Kana danna akan wannan airdrop din zai kawo ka nan ETH address. To kana danna sai ka zo ka paste wannan link din Ethereum din da ka kwafo a Trust Wallet ɗinka ko a Probit ɗinka ko a Binance, duk wanda ka ɗauko. To kana danna za ka ga wani wuri ga gefe an sa alamar good haka, an sa submit. To sai ka danna akan wato ainihin submit din nan. To kana dannawa zai kawo ka nan balance. Kaga sun baka 10 wato ainihin Uniswap. Gashi nan number of invitation, ma'ana idan kana gayyatar mutane shine zaka ga adadin mutanen da ka gayyata daga nan gurin. Na uku kuma gida na uku shine zaka ga invitation reward, ma'ana idan kana gayyatar mutane za su baka wato ainihin kyautar guda wato ainihin 10. Shi Uniswap din shine invitation reward, zaka dinga gani anan. Sai kuma ƙasa zaka ga an sa invitation link. To wannan link din gashi nan shi zaka kwafa, ga wasu kamar dan alamar takarda alalan kwashe, ita zaka danna, shine zaka baka damar ka kwafi wato ainihin wannan wato ainihin link din da zaka dinga tura mutane suna wato ainihin
wato ainihin register saboda kama ka samu reward. Sannan kuma copy and share your link, you and the invitee will be awarded 10 unit at the same time. Ma'ana idan ka turawa abokinka domin ya register, to da kai da ka tura da wanda ka turawa shi za a ba shi 10 Uniswap, kai ma za a baka wato ainihin Uniswap. And each person can invite up to 30 people. Sannan kuma kowanne mutum daga cikin ku zai iya gayyatar mutane 30 ne kawai. Each people can get a maximum of 300 Uniswap. Ma'ana iya mutum 30 kawai za ka gayyata, sannan kuma idan ka gayyaci mutum 30 din nan za a ba ku maximum of 300 Uniswap, za a ba ku Uniswap ne kawai guda 300 kawai. To wannan da shi ne. Sannan kuma kar ku manta su wato ainihin Binance suna da wani abu, idan suka ce za su yi launching din coins, misali suka ce za su yi launching coins karfe 10 daidai, to suna yin launching din wannan coins din ka samu ka saye shi. Misali sun yi launching din sa a naira ɗaiɗai misali, to kana sayan sa a wannan naira ɗaya din, a lokacin da suka sake shi a wannan naira ɗaya din ka tsaya ka zuba masa ido, za ka ga me yana ta tafiya, yana hawa, zai iya kaiwa $5, sama ma da $5. Idan misali sun yi launching din sa a $1 zai iya kaiwa $10. To kana ganin ka ci riba, to sai kai maza ma'ana ka siye da shi ka samu ribar da za ka samu, saboda me dumpers idan suka sake shi to zai iya karyewa. Kana sa masa ido a lokacin da ka saye shi, za ka ga yana ta hawa. In ka siya ma ka sa masa ido, za ka ga yana ta hawa. To wannan dai shi ne.